kudai mun fuskar tangana wallahi wallahi gauri ba ta lafiya ba Allah baba na Allah baba na bai da lafiya ba mana baba ta lafiya ai kin ya bu ya bu baba na ne ya bu baba na ba za ka rabe jini ne ba zo ki gudai mun fuskar dan kai dade bayan mun sake bincike shine muka gano ba ita bace amma ita ma sunan ta Rahama kuma an yi mata fyaɗe ne kafin a kashe ta a dauki gawarta a kai ta gurin likitoci domin sake tabbatar da gwaji akai okay sir kai kuma ka kama mata ku dauka wallahi tana cikira cikira da ciwo arsa dina ta insha Allah sai ni mun laya baba gaskiya amma insha Allah zan yi iya bakin kokarina wurin ganin na dawo maka da yar ka Rahama cikin gidan nan in Allah yadda zan nemo ta amma ta take koko a rai muddin iyata ta mutu to wallahi billahi ina mai tabbatar maka da cewa ba ma shi ba hatta kai karan kanka ba zan bar ku a rai ba saboda haka ina mai tabbatar maka da cewa da ku gaggauta duk inda iyata take ku tabbatar da kun dawo min ita a rai amma Alhaji ya kamata ka sani idan ta mutu bani da yadda zan iya sannan ka sani baka sanar mana da batan yarka ba har sai da abin ya ci tura dan haka kar ka zargi mu daga baya tashi ba babu ruwa ma ba abinci ba Alhaji yarinya ta mutu ne ni ma ban sani ba